'Yan majalisar wakilai ta Najeriya sun ba da umarnin da a kamo musu gwamnan bankin Najeriya a kawo musu shi gabansu. Wannan ya biyo baya ne bacin da suka gace shi sau biyu ya zo ya musu bayanin dalilin da yasa ya ce ba zai ƙara wa'adin ƙara karɓar tsofaffin kuɗi ba. Kai tun kafin nan ma sun gayyace shi ya zo ya musu bayanin dalilin da yasa zai canja kuɗi amma ya ƙi zuwa, sai ƙara gaita shi ya ƙi zuwa sau biyu kenan. Dama idan ba ku manta ba kwanaki an so a kama shi inda Federal High Court ta fito ta bashi kare ce ba su da hurumin da su kama shi. Amma wannan karin har da kotun din Constitution gashi nan section 89D kaza kaza na 1999 Constitution. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa wannan abun fa kamata ya ku fara tuhumar Baba Buhari akan shi, domin Baba Buhari duk abin da gwamnatin banki zai Baba Buhari ne yake ja masa gaba. Kowa ya gani a video sun yawo. Shi ko ta bangaren gwamnatin banki mutane da yawa sun ce ko dai yana jin tsoro kada ya je shi a kama shi a ram da shi, ko kuma yana ganin ba su da hurumin da su kira shi su tuhume shi. A halin yanzu dai wasu mutanen suna ganin da cewa abin da 'yan majalisu suke daidai ne, ya kamata su kama shi su lartar da shi, a yayin da wasu kuma suke ganin da cewa a ba laifin da bai kamata a kama shi ba, abin da ya abu ne mai kyau. Mene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.